لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أخذنا في الدرس الماضي تعريف الإسلام مراتب الدين الثلاثة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. درسنا من بعد كل تافه أصول الثلاثة من أو كي بياني أكن واتو مسلنشي كو مني بياني أكن مرتبة بين الدين قدا أكو. نعم. المرتبة الأولى الإسلام. مكتش مرتبة تفرقوا إيتش مرتبة تمسلنشي. نعم. الإسلام أركان خمسة. مسلنشي كمان هذا ركن نيجو دابير. يعني البناء بناء الإسلام يقوم على أعمدة خمسة، أساسات خمسة. لو أسقطنا عمود من هذه الأعمدة انهار البناء، سقط البناء. كأنن جن مسلنشي يا جنوني أكن جنشكاي بيلولي غدابير. إذا دازامو كريا ليه لقتشي مشي بمجرد دشيبا تودا مسلنشي يا روجي. نعم. الأول شهادة أن لا إله إلا الله. وأن محمدا عبد ورسوله نصحها فقط تذكرها. نعم وأن ركننا نفرق دقة تكنسو ركننا مسلنشي شين شيدا وباب أم بوتا دقة سكيا سي الله كم النبي محمد صلى الله عليه وسلم باوم الله ني منزم الله ني. نعم ما معنى أشهد دنتي نا شيدا ومي معنى نسا. نعم أشهد يعني أقر بقلبي ناطقا بلساني عاملا بجوارحي. Abin da shaidawa yake nufi shine ina tabbatarwa a cikin zuciyata haka kuma a lokaci guda harshe na yana furtawa sa'annan gabbaina kuma suna aiki da abin da na shaida. La ilaha yani la ahad yastahiq an yu'bad illa Allah. Kul ma 'ubida min dunillah 'ibadatu batila. Ana akfur bi kul ma 'ubida min dunillah wa athbut al-'ibada lillahi wahdahu la sharika lah. To sai kuma la ilaha da illa Allah. La ilaha bawa yana cewa ne ba wanda ya cancanci a masa bauta a cikin sama yake ko a cikin ƙasa a ko ina yake ba wanda ya cancanci a masa bauta illa Allah sai Allah shi kadai Allah kadai shine ya cancanci a masa bauta. Idan la ilaha illa Allah taqum ala ruknayn wannan yana nuna la ilaha illa Allah tana da rukuni guda biyu nafi wa kufur bi ma'bud min dunillah wa ithbat al-ibad lillahi wahdahu la sharika lah. Na farko shine a kore kuma a kafirce wa duk wani abin da ake masa bauta koma bayan Allah sai kuma a tabbatar da bauta din wa Allah shi kadai. Na'am. Aidan naqul fi shahadati anna Muhammadan 'abdu rasul annahu 'alayhi as-salatu was-salam huwa 'abd la yu'bad wa rasul la yukadhdhab yusaddaq la bud. Sai kuma dangane da shahadan wato cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne manzon Allah ne sai mu ce eh annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne ba a masa bauta. Shi ma bawa ne na Allah don haka ba za ka yi bautawa annabi sallallahu alaihi wasallam sa'annan manzo ne ba za ka ƙaryata shi ba. Wa hadha yatatallab min an nuti'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi kull ma amara bih. Wannan kuma yana hukunta cewa mu rinƙa yin da'awa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya umarni. Wa nusaddiq annabi sallallahu alaihi wasallam fi kull ma akhbara bih. Mu gaskata cikin duk labarin da ya zo mana da shi. Wa ijtinab an nabta'id naj'al ma naha anhu annabi sallallahu alaihi wasallam fi janib wa nahnu fi janib akhar. Na uku kuma na uku kuma shine mu sanya abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani a kansa ya zama a can wani gefe mu kuma muna wani gefen daban wato mu nisanci haninsa. Wa alla yu'bad Allah subhanahu wa ta'ala illa bittiba' hadi annabi sallallahu alaihi wasallam yani la nabtadi' fi dinillah. Na huɗu kuma shine kada mu yi bauta wa Allah sai karkashin koyarwa da shiriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan kuma yana hukunta mu zama masu bi ba masu yin bid'a ba. Na'am. Athani min arkan al-islam هل هو الصلاة أو إقامة الصلاة؟ نبيو daga cikin rukunan musulunci shin shine yin sallah ko kuma tsayar da sallah. Na'am. لو قلنا الصلاة هذا خطأ النبي صلى الله عليه وسلم قال إقامة الصلاة ما معنى إقامة الصلاة؟ لابد أن تأتي بالصلاة قائمة مستقيمة على الوجه الذي أمر الله سبحانه وتعالى بشروطها وأركانها واجباتها ومكملاتها أي السنن وتنتفي عنك مبطلة الصلاة حتى تكون الصلاة قائمة مستقيمة صحيحة. Idan muka ce abin da ake nema shine mu yi sallah sai mu ce a an yi kuskure saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamus sala wato tsayar da sallah tsayar da sallah tsayar da sallah kuma dole a yi ta a tsaye a miƙe a cike kamar yadda Allah subhanahu wataala yayi bayanin sallah a cikin alqur'ani manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallah din a aikace kuma ya ce mu yi sallah kamar yadda muka ga yake yin sallah mu yi sallah da sharuɗanta mu yi sallah wadda take cike da rukunnanta mu yi sallah muna kula da wajibanta da kuma abubuwan da su kammala ta nan mustahabbanta da sunnoninta sa'annan kuma mu kula da abubuwan da suke bata sallah waɗanda ake kiran su mubtilatu salah dole sallar mu ta zama ta nisanci haka. Athani iqama as-salah qulna lanna qad yusalli
بلا وضوء، فهذا قد يقال عنه أنه صلى لكن ما قام الصلاة، صلاته باطلة. وني أبو نبيو كما نجبا shine mun ce dole a ce iqamu sala tsayar da salla ba wai yin salla ba saboda ka iya samun mutum yayi salla ba alwala to wannan mutumin a zahiri zamu ga yayi salla amma bai tsayar da salla ba na'am al-thalith min arkan al-islam ita az-zaka lam yaqul az-zaka qal ita az-zaka limadha hatta tu'khadh min al-amwal allati tajib fiha az-zaka bimiqdar mu'ayyan fi zaman mu'ayyan ila ta'ifa mu'ayyana al-asnaf al-thamanah to na uku kuma daga cikin rukunnan musulunci shine hadisin sai yace ko annabi sallallahu alaihi wasallam yace ita uzzaka bada zakka bayar wannan kuma za a bayar da ita ne kamar yadda shari'a ta yi bayanin yadda za a bayar da zakka ta hanyar a fitar da dukiya ayyananniya sananniya a cikin abin da Allah yace akwai zakkan a cikin su sa'annan a dauki dukiyar a bayar da ita da kaso ga kason mutane guda 8 wadanda Allah ya yi bayanin su wanda suka cancanci a basu zakka na'am thumma sawm ramadan abu na hudu cikin rukunin musulunci shine azumin ramadan wa hajj baitillahi alharam rukuni na biyar na musulunci shine ziyartar dakin Allah da yake makka liman istata'a alayhi da wanda ya samu iko wallahu a'lam Allah shine mafi sani